daga tabbas na kuri yake sha kashi, alfa ne yake waka, mai waka abin da zanta. Ji sabon muka nuna jam'iyyar APC Kano ta wane da wane, ba mu san tsarin za mu bibbige shi mu tone. yanzu ma aka fara. Nufin ma a gyara. Jam'iyyar APC Kano ta wane da wane, ba mu san tsarin za mu bibbige shi mu tone. Yanzu ma aka fara. Ji sabon muka nuna Shekarun sha'aban maliyan Kano cika aiki, auduwa dare da coba ɗan zabo aka nuna. kai mun komai ya ubangijin duka Allah. Yanzu ma aka fara. Gani alfa mai waƙa rabbu bannin kulla. Ji sabon muka nuna. Ni da babu mu bata akwai ta zo ta mu kulla. Ainufin ma a gyara. Allah tsare mu da shari na zamani da jalala. Yanzu ma aka fara. Yaji sabin da APC Kano a nan aka kulla. Ji sabon muka nuna. Mu kau da masu gadara kafin su yi mana illa. Ainufin ma a gyara. Shekarau sha'aban maliyan Kano aka kula. Auduwa joba da dare dan zabo aka nuna. Yanzu ma aka fara. Ji sabon muka nuna Jam'iyyar APC Kano ta wane da wane, ba mu san tsarin za mu bibbige shi mu tone. ta mujiya sai almuruwai ta kan yi fitar ta. Yanzu ma aka fara. Hanya ta je ta abunta kullum tana sha'aninta. Ji sabon muka nuna. Hausar mu sai muka furta kun san akwai wazaninta. Ainufin ma a gyara. Kamar shekarau a siyasa wa za ya bar shi ya kai ta. Yanzu ma aka fara. Da maliyan cika aiki wa za ya bar ku ya huta. Ji sabon muka nuna. Ga jobaɗa na amana ga auduwa wazaninta. Ainufin ma a gyara. daidai ruba shi da illa sha'aban sharar da muka yi ta shehu dalhatu duga sharu ta nan muka nuna. Yanzu ma aka fara. Shekarun sha'aban maliyan Kano cika aiki, auduwa dare da coba ɗan zabo aka nuna. Zakaran da Allah ya ce ya yi tara dole ya yi ta. Yanzu ma aka A fara. wajen sayan fantan takara a birni na fita. Ji sabon muka nuna. Suka ce ba za su sayar ba a gare mu don mu wahalta. Ainufin ma a gyara. Muka ce akwai Allah zai yi da ba su fahimta. Yanzu ma aka A fara. tati wata na Nuwamba murnan mu sai ta wadata. Ji sabon muka nuna. Yau da masu gadara sun karya ta sha'aninta. Ainufin ma a To gyara. yau 17 ga Disamba gaji sabon a fahimta alkali ya rushe siyarsu yau dan zago aka nuna. Yanzu ma aka fara. Ji sabon muka nuna Jam'iyyar APC Kano ta wane da wane, ba mu san tsarin za mu bibbige shi mu tone. shaban sharaɗa gwarzon maza a yi maka weldon. Yanzu ma aka fara. Kabar maya aka sanka domin a samu freedom. Ji sabon muka nuna. A ji sabon kai ne faru ko in ce maka fonda. Ainufin ma a gyara. A rundunar yanci sannu kofa ka wuce windo. Yanzu ma aka fara. Mata su ne maka shewa maza su ne maka weldon. Ji sabon muka nuna. Aikin da ka yi firi je ka mai maje ka kai